Wannan fa'ida tana bayani ne akan mafarkin namijin dare. Barka da zuwa Sabon Makamci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makamci TV mai albarka. Ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana lakin ku yi share group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe. Bismillahi samir alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahabihi wa sallam wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa musulmi na cikin wannan gida namu na Sabon Makamci TV da malamai da shehinai da sharifai da yan uwa na almajirai. Ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan fa'ida ce akan mafarkin namijin dare. Barka da zuwa Sabon Makamci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makamci TV mai albarka. Ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana lakin ku yi share group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe. Barkanmu da dawowa. To wannan fa'ida kamar yadda muka yi bayani tun a farko, title ɗin bidiyon mun yi bayani za a yi bayaninta ne akan mafarkin namijin dare. To mafarkin namijin dare wani abu ne wanda mafi yawancin mata wannan matsalar ta fi damunsu. Wato aljani ne namijin daren da ko da yaushe yake zuwa ya kasance tare da su, ya rinka saduwa tare da su ko su rinke mafarkin ana saduwa da su. To wannan matsalar gaskiya tana haifar da babbar matsala idan har ta daɗe a tattare da ke. Ta yadda za a kawo ƙarshen wannan matsalar saboda mutane da suke yawan yi mana maganganu, kira da magana ta WhatsApp da comment, to shine muka ga ya kamata mu kawo bayanin kamar yadda suke bukata ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala. To, kamar yadda kuka gani na farko, in ka sami allonka na sha da tawwada za ka rubuta suratul qari'atu, ma'ana tun daga farkon sura har ƙarshenta, suratul sharhi tun daga farko har ƙarshenta, suratul fil tun daga farko har ƙarshenta, sannan suratul kausar tun daga farko har ƙarshenta, akwai suratul nasr tun daga farko har ƙarshenta, akwai suratul hatab ita ma tun daga farko har ƙarshenta, sannan akwai suratul ikhlas tun daga farko ita ma har ƙarshenta, akwai suratul falaq ita ma tun daga farko har ƙarshenta, akwai suratul nas ita ma tun daga farko har ƙarshenta. Yanda muka yi bayanin haka za a rubuta, ma'ana suratul qari'atun alqari'atun malqari'a, suratul sharhi kuma allam nashrah laka sadrak, suratul fil ita kuma allam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil fil, suratul kausar inna a'tainaka al-kausar, suratul nasr idza ja'a nasrullahi wal fata, suratul hatab tabbat yada abi lahab wa tab ma agani annu malu ma kasab, sannan suratul ikhlas qul huwallahu ahad, suratul falaq qul a'udhu bi rabbil falaq, suratul nas qul a'udhu bi rabbin nas. To idan ka rubuta su haka sai ka wanke, sai ka sami wata ciyawa ce da ake kiranta kaikayi ko ma kan mashekiya. To idan aka samo wannan ciyawa mai suna kaikayi ko ma kan mashekiya sai a shanya ta, a daka ta ta bushe, sai a barbada a cikin wannan rubutu da aka yi. Za a samu allurai guda 9 sai a sa su a cikin koko. Idan aka tsitsira su a cikin kokon sai a zuba wannan rubutu, a ɗauko wannan gari na wannan kaikayi ko kan mashekiya da aka sa, so sai a zuba. Idan aka zuba a ciki sai a bawa matan ta sha, wanda take fama da wannan mafarkin namijin daren, ko da a ce yana hana ta haihuwa, insha Allahu ta'ala za a samu haihuwa bi iznillahi ta'ala. A yi kokari a jarraba wannan sirri ne mai karfin gaske. Waɗanda ba su gama ganewa ba sai ku neme mu ta nambar waya wacce muke dorawa ta WhatsApp, ko ku kira mu ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala domin neman ƙarin bayani. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah.